wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin addu'o'i waɗanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suka zo cikin Qur'ani, akwai bakan damiyar addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ita ce yake yawan maimaitawa. Ita ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kafin ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul baqara ya faɗi wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ki akwai wanda zai dinga tambayan duniya kawai yake roko, bai da wani rabo a lahira, ba ruwan shi da lahira. Allah ya ce akwai kuma mumine na gari wanda suke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka ba mu kyawo mai kyawo a duniya. Ibn Kathir yake cewa mai kyawo a duniya ya hada da mata ta gari, gida mai yalwa, arziki mai kyau na halas, shine rabbana atina fid dunya hasana. Wajen mace kuma miji na gari. Wannan idan mutum yana maimaita ta. Wa fil akhirati hasana, aljanna da ganin ubangiji, ganin fuskar ubangiji. So wannan addu'a ita ce bakan da miyan addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi, wanda ana cike cewa manzon Allah ya fi yawan maimaita ta a komai. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka ba mu mai kyau a lahira sannan ka kare mu daga azabar wuta. Wannan ta tattara dukkan wani alkhairi. Shi yasa Anas bin Malik wata rana wasu daga cikin tabi'ai radiyallahu anhu, cikin tabi'ai suka zo wajen shi suka ce musu addu'a, sai ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana. Ya kara musu, suka ce kara, sai kara bana atina, suka ce ai wannan addu'a ba wata da ta bita, ba wani abu da zan muku sama da wannan. An hada komai. So kada ka ɗauki wannan addu'a ce mai wasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ita ce bakan da mai addu'an da yake yawan maimaitawa. Daga cikin addu'o'i masu muhimmanci wanda ya kamata mutum ya yi, Allahumma ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala dinik. Tamam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan maimaita ta, inji Aisha radiyallahu anha. Neman sabati da neman shirya, Allah ya tabbatar da shiryanka. Domin duk yanda duniya, duk ɗan da aka baka na jin daɗi, idan aka baka ka kauce wa hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya zama sanadiyan ɗagawan ka, to ka halaka. Amma idan ka roƙi sabati da tabbatuwa akan addinin Allah har ka mutu, to ka samu rabo. Domin idan ka tabbatu addinin Allah ka gama da duniya lafiya, ka cika da imani, to ni'iman da zaka same ka ko da ka mutu cikin bakin talauci a duniya, to daga ka shiga kabari ni'ima ce har ranar tashi alƙiyama. Kuma shekarun da zaka yi a cikin kabari sun ninninka so ba iyaka wanda ka yi a duniya. So da haka neman shiryuwa da tabbatuwa akan shirya ya zama shine gaba akan duk bukatunka wajen Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa manzon Allah yake yawaita wannan addu'a. Daga cikin addu'o'i wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita mai ta, Allahumma qsim lana min khashyatika ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'an Allah, Allahumma qsim lana min khashyatika, ka raba mu kaso mai girma na tsoronka wanda zaka hana kare mu daga saba maka. Wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannah, ka ba mu karfi na yi maka da'a wanda zaka isar da mu zuwa ga aljanna. Ka ba mu yaqini wanda zai sauƙaƙe mana duk wani wahalar duniya, mu ji cewa ai ba komai bane tunda akwai aljanna, akwai lahira, kuma Allah yana nan yana gani, kuma ya fi son mu da kowa. To duk abin da ya jarabce mu da shi na wahala da waye, yana nan yana gani kuma ya fi son mu da kowa. Wannan yaqinin sai ya sauƙaƙe mana. Allah, matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina, ka ba mu ƙarfi na jin mu da idon mu da ganin mu da ƙarfin jiki. Wattina bi asma'ina absarina wa quwwati abadan ma ahid. In dai ka raya mu to ka ban mu da lafiyar mu da ganin mu da jikin mu, har ka sa waje alhul waritha minna, ma'ana shine wanda zai gaje mu, ma'ana mu mutu mu tafi da lafiyar mu da komai, kamar yadda wasu malamai suka fassara ma'anan shi. Ka sanya ta'aq din mu, wato daukan fansa ga duk wanda ya zalunce mu,
kuma ka taimake mu akan wanda ya yi ƙiyayya da mu. Kada ka sanya musibar mu a cikin addinin mu, ma'ana kada ka jiga ciwon ciki, kuma kada ka sanya duniya ita ce iya matuƙar tunanin mu, komai duniya da mun samu duniya shikenan, kuma ita ce ƙarshen tuƙewa ilimin mu. Kuma Allah kada ka ɗora muna daga cikin bayinka wanda ba zai tausaye mu ba a matsayin jagora ko kuma wato ya muna rahama. Wadda daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wanda su ma sun haɗa ma'anona masu girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace kuma Allah ya karɓi addu'o'in mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.